ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد ني abin da zan faɗa taƙila ba zai wuce ɗaya ba in yi yawa ya zama biyu na farko san annabi alaihissalam a zuciya yake Allah ya sa a zuciya ta mu da gaske muke Allah ya sa ba da'awa ba ce to abin da nake nufi da wannan shi ne mai ƙoƙari mai koyi da annabi alaihissalam yana cewa da sabai ruwanullah alaihim kakurin ga kaman maganar mutane sai mai daɗi ina so ni ga ganin mutane bai sadarin sahi da girji lafiyayye wannan nake so mu ɗauka so da zakatun mutane babu alheri su zama suna makare da kullace-kullace sannan ya gaya wa Anas radiyallahu anhu ya ce da shi ina maka nasiha in za ka yi ƙoƙari ka samu dama ka dinga kwana ba wani mutum a ranka ka yi haka wannan ita ce sunnata to mai gari muna cire haushi jin haushi na mutane a cikin zukatanmu da shi yake samun daraja gurin annabi alaihissalam a kowane mutum zai yi inda zai dinga kwana da mutane to ba zai samu kima ko daya guran da Allah Islamu ba sai dai ita da awarsa kur Iblis yi masa shigo ba zurbi to wannan nake jan hankalin mu akan lalle mai kokari mu kula da wannan na wannan ce in ta yawa ta zama biyu to ta biyin shine magana da aka faɗa baiwar Allah an ce da ita ta bada abu saboda annabi Allah ta dauka ta bayar to a wannan zamanin namu akwai wanda suke amfani da wannan su ga irin kaunar da mutane suke da annabi alaihissalam sai su mai da shi kuma tana sai su dinga idan su dinga samun abin duniya ai sun yi rago dabara shi wancan da ya yi haka din ai abin da ya gano mai alheri ne amma shi ko sai yake ganin duniya ta fi haka shi bare ya samu abin duniya ya je lahira ya asarar annabi din alaihissalam to wannan shi masu irin wannan wanda ita ce matsalar su ya kamata mu rabu da irin waɗannan abubuwa ba su da kyau ina son mu fahimci nukudan nan da nake so nuna mana mai da annabi alaihissalamu tana wanda za a saka a kamo kifi kadan ya dinga sa annabi sa a gaba dan ya samu wani abu na duniya ina karerayi ba daidai bane wannan ina son mu lura da wannan da kyau yanda duk muka ga ana kauna annabi alaihissalam mai kokari mu kwatanta duk wanda yake son annabi alaihissalam mai da hankali alheri yake so mutum ba zai zama yin amfani da wannan damar kuma ya dinga yaudara wancan yana karba abu hannunsa ba daidai bane wannan ina fatan mu fahimta mu ankara da waɗannan abubuwa to dan haka nace dan ba tsawaitawa zan yi ba sai dai a ƙarshe wannan bai fasa gilas inda ake yi anan da muke karatu na masallacin can dandali anan aka yi wannan aidal asar ya fasa abin nan din gilas din motar shi kuma ya tawace ba zai da ba sai an biya shi za kira uban yana zuwa ce a cikin yara waye wanda ya fasa gilas aka ce Muhammadu ne sai na wuce ce shikenan wannan annan dandalin da muke lace anan aka yi wannan ba a wani guri ba eh saboda haka Allah ya taimake mu ya mana muwafaka Allah ya sa mu cikin masoya annabi alaihi salatu wassalamu na gaskiya wa'anda ba soyayya ce ta da'awa ba Allah ya sa soyayya annabi alaihi salatu ta zama ta cude dukkanin kiyanin baki ɗayansa ya zama na kauna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki
muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ma ya bana ta goma shi Allah ya sa annabi alaihissalam ma ya so mu ya sa mu cikin masoyansa na har abada na dindindin wallahi maimaita mana Allah maimaita mana Allah ya ba mu ikon koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba mu koyi ikon biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalam